walaula in zakartu jannatuka me ya hana sanda zaka shiga cikin wannan gona kulta baka ce ba masha Allahu la quwwata illa billah haka Allah ya so ba dabara na bane ba karfi ba lokacin da Allah ya baka iko ka sai Prado ko Allah ya baka iko ka sai Land Cruiser ko Allah ya baka iko ka sai Lexus ko Allah ya baka iko ka sai Honda Acura ko Allah ya baka iko ka saya iya motan didin karfinka ko ainihin wato Accord Honda Accord ka saya ko Mitsubishi ka saya ko kuma ainihin wato Beetle ka saya ko kuma ainihin wato ka saya wato Toyota Model F Allah ya baka iko ko Sharon ko Galaxy Ford duk wanda Allah ya baka iko ko mashin na hawa Allah ya baka iko kai ko sabon keke ne ka saya idan ka zo abinda zaka ce hadha ma sha Allahu la quwwata illa billah ba dabara na bane ba karfi na bane haka ne idan kina zaune a ɗakin mijinki ran da aka yi aure aka kai ki ɗakin miji idan kika shiga ɗakin miji abinda zaki yi ki ce bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah ba dabara na bane ba wayo na bane akwai kyau ba su yi aure ba manyan karuwai daka suna nan ba su yi aure ba in kyau ne suna da kyau in laushin jiki ne suna da laushin jiki komai suna da shi full option da gayu da kwalliya amma ga sunan manyan karuwai ba su yi aure ba ke kuma Allah ya rufa miki asiri kina nan yar black da ke chocolate color da ke kina nan da dan dogon kanki da dan dogon bakin ki Allah ya taimake ki kin yi aure kin zauna a cikin gidan aure me yana miki sai ki zauna ki gode wa Allah ba ya ga ba sai ki gode wa Allah kada ki damu da wannan ina fata an gane ba wai ina nufin na zage ku bane a ina misali ne ina fata an gane misali kuma ana iya buga misali da kowane irin abu ina fata an gane